Ya karma kalla addu'a Allah tambaya ta ne kira in yi wace addu'a za a baka mai da zani don samun mahita. To malam Naura ka shiga wani hali ne mawuyacin hali ko kuwa? Kwarai ina cikin mawuyacin hali don yanzu haka ina Legas. To Abin da ma sa ni kira don tunda shekara 12 kenan nan tahi. Duk abin da ni kama ba shi, duk abin da ni kama baya shi kai. Wanda mun ka riga da shekaru in sun kaza kuma kana gani har motoci suna sayi da abubuwa na jin daɗi. Domin mun ka dubin dai asiri an kai mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To da farko dai kaka fara sanin cewa in ka ga jarabawa ka ce asiri aka yi maka. Na farko kana neman mata? A Ya alaka ka da mahaifanka kafin ka baro su? in da ni tunawa dai kar maka ba ni boye ma komai kar maka da buge ma an ka kare sun ka bari ni ta wale ga don ba su shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To wannan shine babban asirin da kai wa kanka babu wanda ya ma. Suna raye? Kwarai suna raye. To kai gaggawa komawa ka je ka same su ka nemi gafara su ka nemi yadda su ta zuwa garin. Insha Allahu lamuranka za su buɗe. Alhamdulillah ina hakan nan. Yawwa. Alhamdulillah.